Assalamu alaikum, za ku saurari shirinmu na darasi mai suna Sirrin Nasara daga ni mai gabatarwa Ibrahim Said Ibrahim. A wani ƙauye mai suna Madaci, akwai wani matashi mai suna Kabiru. Kabiru yana da buri sosai na ya zama mutum mai arziki, amma yana son samun kuɗi cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Kullum idan ya ga wani ya yi nasara sai ya tambaye shi, ta yaya ka yi ka samu wannan? Wani ya ce masa, na yi shekaru ina aiki tukuru. Sai Kabiru ya ce, ni ba zan iya wahalar haka ba. Wata rana ya ji labarin wani dattijo mai hikima a gefen gari wanda ake cewa yana da sirrin nasara. Da sauri Kabiru ya je wajensa ya ce, ya baba, don Allah ka bani sirrin samun nasara cikin gaggawa. Dattijon ya murmusa ya ce, ka zo da safe gobe ka same ni bakin kogi. Da safe Kabiru ya je. Dattijon ya ce ya shiga ruwa tare da shi. Da suka shiga tsakiyar ruwa, sai dattijon ya kama kansa ya natse da shi cikin ruwa. Kabiru ya fara kokawa yana neman iska. Bayan ɗan lokaci, dattijon ya sake shi. Kabiru ya fito yana haki, yana cewa, me yasa ka yi min haka? Dattijon ya tambaye shi, a lokacin da kake cikin ruwa, me ka fi so fiye da komai? Kabiru ya ce, iska, ban ga komai da nake so kamar iska ba. Sai dattijon ya ce, idan ka nemi nasara kamar yadda ka nemi iska a wannan lokaci, da dukkan zuciyarka da juriyarka da ƙoƙarinka, to za ka samu nasara. Wannan rana ta canza rayuwar Kabiru. Ya fara aiki tukuru, ya daina neman hanya mai sauki. Ya dage wajen koyon sana'a da kasuwanci. Bayan shekaru kaɗan, Kabiru ya zama ɗaya daga cikin attajiran ƙauye. Lokacin da ake tambayarsa sirrin nasararsa sai ya ce, nasara ba ta zuwa ga mai mafarki kawai, tana zuwa ga mai aiki tukuru. Darasin da ke ciki, nasara tana buƙatar haƙuri da aiki tukuru. Babu gajeriyar hanya ta gaskiya zuwa ga babban buri. Wanda ya dage da ƙoƙari zai girbi sakamako mai kyau. Mafarki baya zama gaskiya sai an haɗa shi da aiki.